Tofa, masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar ta China akan wato wata gagarumar nasara a yanzu haka da Nijar ta samu game da ƙasar China. Wanda yanzu haka an kulle wata sabuwar yarjejeniya ne tsakanin ƙasar Nijar da kuma wato ƙasar China a wannan lokaci, wanda babu shakka kasancewa tun bayan wato an barar da gwamnatin hambararren shugaban ƙasar a ƙasar ta Nijar da kuma wato korar jakadun ƙasar Faransa da kuma yanke dukkan wata alaƙa da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa, ya sa wannan lokaci wato ƙasar ta Nijar ke ci gaba da wato samun ƙasashe da za su tallafa a ƙasar ta ganin wato ƙasar Nijar ɗin ta zama tsawon gaba a wato ƙasashen Sahel baki ɗaya da kuma in ce wato ƙasashen Afirka. Masu sauraro kada ka manta idan ya kasance mu ne shigo ka cire ɗin nan ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da damdaminsu. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka ƙasar ta China yanzu haka ta tallafa da Nijar da abubuwa da dama har da wato makamai domin taimaka mata don ganin wato ta kawar da wato matsalar tsaro wanda suke mamaye wato ƙasar wasu yankunan ƙasar, wanda babu shakka gwamnatin ƙasar ta Nijar a yanzu haka ta tabbatar da cewa za ta yi aiki da wato ƙasar ta China domin ganin ta tallafa mata ganin wato ƙasar ta Nijar ta farfaɗo daga halin da ake ciki. Masu sauraro ya kake kallon wannan alaƙa za ta kasance tsakanin ƙasar ta China da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wannan lokaci? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai namu, amma masu sauraro kada ka manta idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumadumansu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.